Ka danna mana subscribe domin samun manhajar mu cikin sauƙi, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Hello? Wallahi sa na kira ki ina son ne mu haɗu da ki. Ok, unguwan nan? Oh, gidan nan mai baƙin gate kenan. Kai bibi an na ji na ƙara son ki gani nan zuwa yanzu nan ko gida ba zan shiga ba zan tawo. To shi kenan gani nan zuwa gani nan. Yau gani ga Alhaji Yahuzi sai na dawo film production, yaron Adamu da kanshi, ko in ce mai gidan Adamun ma gaba daya. Wai na mini dumbulin ya shige ne kai, sarkin mawaka, sarkin yariman Sakkwato, ina madan kori da yan maula. Wai ina ta shiga ne sarkin yan maulan Aminu dumbulin ke, Sarkin maulan Najeriya na ƙasa. sai madan kori da dan girma Allah ka tura